ƙasa min yaba da halinka. Ya da murar ayyuka barau jabaran APC Kano muke fata. Alhaji Abubakar Hamisu tabbas mun san kai jagora ne. Aliyu hasken Kano uba kenan. Kana ta alkhairi sakonin ka zamo wakilin jama'a ne. A ƙasa mun yaba da halinka. Da aljiwanka kake hidima akan marau kan shaida ne. Aliyu hasken Kano uba kenan. Waccan motar da ka tura ta kwari ta makacin amana ne.